Marka da zuwa gaskiya 1 TV. Sojoji sun yi juyin mulki a ƙasar Gabon. Sojoji sun bayyana a gidan talabijin na ƙasar Gabon, inda suka bayyana cewa sun kwace mulki. Sun ce sun soke zaben da aka yi na ranar Asabar, da aka bayyana shugaba Ali Bongo a matsayin wanda ya lashe zaben. Hukumar zaɓe ta bayyana Mai Bongo a matsayin wanda ya lashe zaben, da kashi 2 cikin 3 na ƙuri'un da aka kaɗa. Amma 'yan adawa sun ce an tafka magudi. Wannan matakin ya kawo ƙarshen shekara 53 da aka shafe iyalan gidan Bongo na mulki a ƙasar Gabon. Sojoji 12 sun bayyana a talabijin, inda suka sanar da soke zaben tare da rushe duk cibiyoyin gwamnati. Ɗaya daga cikin sojojin ya sanar a gidan talabijin na Gabon Bantikata cewa mun yanke shawarar tabbatar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen wannan gwamnatin. Mai Bongo ya hau wannan mulki ne bayan rasuwar mahaifinsa a shekara ta 2009. Wane ne Ali Bongo? Wasu na kallonsa a matsayin sangartaccen ɗa, wanda ke kallon mulkin ƙasar Gabon a matsayin haƙƙinsa na gado. Ya taɓa zama mawaƙi, inda daga baya ya gaji mahaifinsa a matsayin shugaban ƙasar. Ya ɗora a kan shekara 50 da iyalansa suka kwashe suna mulki a ƙasar. Wasu kuwa na masa kallon mai kawo sauyi, kuma sun ce talakawa ne suka zaɓe shi bisa tsari na demokradiyya. Sai dai rashin lafiyar da ya fama da ita a shekarun baya sun haifar da tantama a ƙasar mai yawan al'umma sama da miliyan 200. A ranar 7 ga watan Junairun 2019, wasu gungun sojoji sun yi yunkurin yi masa juyin mulki, lamarin da bai yi nasara ba. Sojojin sun ce dalilin yunkurin nasu shine domin su mayar da mulkin demokradiyya a ƙasar bayan zaben shekara ta 2016, inda Mai Bongo ya yi nasara da kyar duk da zarge-zargen cewa an tafka magudi. Oh no, yo lo maté. ¿Cómo recae? Dile, se fue el policía para dónde irresponsable, imprévisible, qui se traduit par une dégradation continue de la cohésion sociale, risquant de conduire le pays au chaos. Tofa wata sabuwa ana wata siga wata. A yau ne muka tashi da safe da labari da ɗimi-ɗimin shi, zazzafan labari cewa a ƙasar Gabon an zabga juyin mulki. Babban abin da zai baka mamaki da kuma ka tsaya kai tunani, wai kamar sojojin ga kanunsu haɗe suke da sojojin Mali da na Burkina da na Guinea da na Niger da sauran ƙasashen, kamar kanunsu haɗe suke. Kai, wannan ƙasan ta Gabon fa da aka yi juyin mulki da muka samu labari a yau, ita ma karan kanta renon Faransa ce. Kuma a cikin bayanan da sojojin da suka yi juyin mulki suka gabatar lokacin da suka zo suna bayani ga 'yan ƙasa, sun gudanar da wannan juyin mulki ne a ƙarƙashin zaluncin da ake ma 'yan ƙasansu da kuma magudi da ake yi wajen zaɓe da mulkin danniya. Kuma sun zargi ƙasar Faransa da abubuwa da dama waɗanda za ku ji bayanansu nan gaba. Sannan kuma bugu da ƙari, babban abin da zai ƙara baka mamaki, su ma sun rufe iyakokin ƙasarsu sama da ƙasa gangan. Ƙungiyar ECOWAS za a kai ma Gabon hari ko kuma Niger ko kuma Mali ko kuma Guinea ko Burkina.
lalle na yarda na ƙara tabbatar da magana ta da nake yi cikin wasa in ce Afirka sai fini in ce ma Macron wallahi maganan nan ta fara tabbata. Allah ya tabbatar da ita, Allah ya ba ƙasashenmu na Afirka zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ku saurara ku ji bayanin da sojojin da suka juyin mulki a ƙasar Gabon suke korowa. De la protection des institutions avons décidé de défendre la paix en mettant fin au régime en place. À cet effet, les élections générales du 26 août 2023 ainsi que les résultats tronqués sont annulés. Les frontières sont fermées jusqu'à nouvel ordre. Toutes les institutions de la République sont dissoutes.